Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Fantamawa, sai kuma mai burga na gaba kuma Neman Suna, sannan da akwai mai juriya ɗan gardama. Mu je zuwa Mega, taurin rai, sai kuma babban Reshe. Kada in cika ku da surutu, ina kuke ma'abota kallon fina-finan Indian Hausa? Kamar da yadda aka saba, ba za ka samu waɗannan fina-finan Indian Hausan a ko ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP wanda nake muku tallansa a ko da yaushe. Kamar da yadda yanzu mutane sun sani cewa za ka zo kan YouTube ko kuma kan Vidmed kana neman Indian Hausa amma ba ka samu. To kar ka damu, nesa ta zo kusa, yanzu an daina samun fina-finan Indian Hausa a nan, sai a iya cikin group namu na BIP da nake muku tallansa a ko da yaushe. Amma ba kyauta ake shiga group ba, idan ka san zaka iya biyan yan kuɗin ka kalilan ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram, nan take za a tura maka tsarika da kuɗin shiga, ka bada kuɗin ka sannan a san maka a cikin wannan group din. Amma fa in dai ka shiga wannan group din, duk wasu fina-finan Indian Hausa na da na yanzu malam, da zaran ka biya ka aka saka lamba ka a ciki, duk fina-finan da suka fita a baya ma babu kai a cikin group din, zaka gan su barkatai. Sai wanda kake so zaka dinga zaba kana saukarwa akan wayarka, sannan zaka iya saukarwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Ina yan downloading, ina masu kallon daya gaskiya wannan damar ta mu ce baki daya. A maimakon ka tsaya bata kanka lokaci kana ta faman neman Indian Hausa, kana zuwa wajen yan downloading ana ce ma basu fita ba, to kawai kwantar da hankalinka, nan take ke dauki number nan ka mana message akan WhatsApp, kuma a duk inda kake, a duk kasar da kake, kar ka damu, za a karbi yan kudaden ka sannan a saka ka a cikin wannan group din fina-finan Indian Hausa. Sannan duk wanda kake so in ka shiga baka gan shi ba, da zaran ka rubuta sunan shi a cikin group din za ka ga an baka shi. Gaskiya wannan tsari ne na musamman da ake samun sababbin fina-finai da kuma tsofaffi, kuma sannan duk wani kamfani da ka san yayi fasara Indian Hausa za ka samu fim din a cikin group din.